Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da lokaci da fatan mun tashi lafiya. Wato jama'a barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya. Yau ba muna kan bidiyo bane akan ya zamu na mana abu akan trading ko kuma akan wani harkar forex ko kuma saurantin wani abu. Yau zan tsakwaran magana ce akan damfara. Wato akwai wata sabuwar damfara da ake ana damfaran mutane. So mu ga daga yau zuwa jiya, kun ga daga nan kun gani Thursday, yesterday ana ta tura in dai ga sako ya zo maka unknown, kun gan shi unknown din nan number, unknown sent din nan ko unknown number ko subject din nan, kar ka yadda ka yi download. Idan ka ga nan gurin ga akwai gurin da yake da download nan gun akwai wani files wanda ake kira da malware, ka gane ko kuma in aka ce maka malware wani abu ne wanda yake in ka san ilimin hacking, wanda idan aka yi download din shi a kan wayarka, wanda za a iya shiga wayarka a dau abin da baka taba tsammani ba. Mutane ba kuma manta ba, a baya akwai lokacin da za ka ga ana ta wani kusa-kusai na koyon da ake cyber security ka kare kanka. Lokacin da ake cewa mutane su yi su kamar ma me za su mora da wannan abu. To abin da nake so da kowa nan, duk wanda ya ga irin wannan sakon kawai ya taba 3 dot din nan ya je delete, kawai ya delete din shi shikenan. So wallahi mutanen nan yan damfara ne. Haka zaka ji an ce an kwashe wani kudi a banki, an kwashe an yashe ma kudi a banki, don haka to wallahi kowa ya kiyaye. A message ɗinka za ka ganshi unknown, kamar yana maka unknown number, unknown send, unknown duk abu za ka gani gashi nan, ba wanda ya turo maka shi, za ka gani subject, to kai deleting nashi. So yan damfara ne, harkar sabuwa kenan ta fito ta yan yahu, za a yi malware naka, ka gane, a dinga monitoring din wayarka, za a iya shiga app ɗinka a buɗe shi, a yi abin da ake so da commands, wanda san me ake kira da Tamox, Kali Linux da Debian Kalis da kuma Ubuntu. Wayannan abubuwa ne wanda ake da Tracing Lab, OSIT kenan. Duk wasu kayan tools ne wanda ake, wasu operating system ne wanda ake hacking din mutane da su, ko kuma ake neman bayanai da su. Ba a yi su da dukkan su, ba a ce an yi su don, kamar OSIT, Tracing Lab, ba an yi shi don a yi hacking din mutane bane. An yi shi kai da kake da ka manta password ɗinka na kamfani ko wani abu, kuma kai personally ba kai saka mawari wannan abu, kamar da wannan abu ba, sai ka zama kamar kamfani. To yanzu abin da nake so da kai yanzu, in dai ka ga wannan abin ka yi delete na shi. Masha Allah, Allah ya kiyaye. Ku yi kokari ku share wannan bidiyon saboda mutane su amfana.